Ruwa kika ɗibo? Ruwa kika ɗibo? Bari to na ɗaukan miki ruwan. Da kin bari. Miko, to. Bari in kama miki ruwan. Ni ne ba na jiya. Yawwa. Yau ina wunin ku? Ina ga. Ba ɗanda. Ba ɗanda kuma ba uwa ba. Allah sarki har yanzu ko? Yawo wata baiwa Allah ce ta turo da 10,000 ta ce a baki ba baki zan ba hannu da hannu so nike in neman miki sana'ar da zaki dan zauna ki daina wannan bare daɗi Yawan ba daɗi dole ke hidda. gashi girma ya zo Banda wanda zai ba abinci kaga dole. To sai mata ne. babu ko Babu ga haya. Nan gidan haya ne. nan ko